kamar dai da aka saba tambaya ta farko ita ce menene dalilin da yasa DJ ta sa yawo da Audi suka harbi kulwa wala zai wula da iska ne saboda tana bin bashi saboda tana bin bashi tambaya ta daya kawai peso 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 rikodin muke yi ne peso saboda tana bin bashi saboda tana bin bashi B saboda Ya'u da Audi sun mata kallon soyayya B saboda Ya'u da Audi sun mata kallon soyayya C saboda ta ɗebo ruwan bagaja C saboda ta ɗebo ruwan bagaja D saboda tsokana D saboda tsokana sai kwashen gare ka Audi na an shi Ya'u me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta kwaci atamfa kakago tambaya ta biyu me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta kwaci tambaya ta biyu ita ce me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta farko atamfa me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta kwaci atamfarta ta kwaci atamfa kawai tambaya ta biyu ita ce me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta kwaci atamfarta waye yake magana wai silent tambaya ta biyu ita ce me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta karbo atamfarta ta karbo atamfa ai ba san ta ci ko ba ta kawai atamfa kai ka san ta kawai atamfa oke tambaya ta biyu ita ce me yasa kaka ta je gidan su Bintu ta so atamfa to mu je saboda atamfar mara kyau ce saboda atamfar mara kyau ce B saboda sirikinta ne ya kawo mata B saboda sirikinta ne ya kawo mata C saboda ta tsani Bintu C saboda ta tsani Bintu D saboda atamfar gado D saboda atamfar gado ce ta ƙare da D gaba ɗaya amsa kuɗi D ta ƙare ta gado shi saboda kaga ba ma an sabbace ba wai indomin ne suke rubuta an ba wancan mai wancan sa su suke rubuta bashi nan amma su sun isa su rubuta shi su suke rubuta amma na farko akwai wanda suka rubuta da kansu abin da ya shafi indomin ne kawai suke rubuta da wani mutumi daban hello ta kuma rahoton za a je a wai ba tare wai kaga na ce mai dan sanda wai yake mamaki dan sanda ya ci mana an mun ji an bashi indomin sai yanzu wai katanno suke wayewa duk mutum ɗaya Allah ta yi amma katan waje na wace duk wani 13 ake sai da ta a ta yi to ga shi nan kai waye yake wannan maganar ne peso mu je tambaya ta uku tambaya to ka san dama biyu akan jikokin mai gari daya akan indomi da mai waɗanne indomi na da babban masana'anta a wannan birni ne a arewacin Najeriya to suna su kaga wanda suka turo nasu amma abin da ya shafi indomi in muka yi namu biyu sai mu haɗa nasu da yanzu nan kawai zaɓa za mu kowane akwai wani waɗanne girman paketin indomi ake samu a Najeriya 7 kg kawai 120 100 70 to 100 120 to wannan ba ruwan mu da shi sai menene sunan shafin Facebook na indomi na Hausa indomi north indomi arewa indomi na los indomi ko me wannan wannan dai ya fi shine ma dama kan shine ma ya fi daɗi ma amma an taɓa wani packaging indomi ai dole wata ran sai kai shaggen gayi I love you mai gari Allah ya sa dan bariki ya dawo ba zai yi ba kan gaba za mu na wuta ba kai ka sani a mun zo a cikin ga dan iskan ya dawo daga ononki ba kai kuma abin da yake aljihun ka ononki ba a washi bane Kondom. kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kwabo waya ce kwabo waya ce kwabo kai to
ba sai daga ranka. zai yi wani wala dadan na yadda ka san an kwato ka dan bura uwa Ba ta nan.